Wa kake da suna ne ya wannan rariya kake ko rarara ne ko waye? To zan gaya maka ƙarya kake, ni ɗan Chadi ne, haifaffen Chadi ne. Mun gamsu da maganan shugaban Niger kama Bazum haka ne, uranium da nawa yake a lokacin kuma yanzu uranium da nawa yake. Dan iska mahaukaci, in kai karen 'yan siyasa ne, mu muna da hankali. In kana ji da wawanci zan gaya maka ɗan daba ne na Chadi yake ma magana, wallahi na rantse da Allah rarara. Zan sa a yanka ka a cikin Najeriya, na shiga Najeriya, kaji Hausa nake ma, zan juya na ma Larabci ne hajji da kalam Arab. Zan juya na ma sangon biyu tinamo yangati sango, zan juya in maka ningala dangane ni malamo. Zan gaya maka na shiga ƙasa na dabanci ƙasa guda 13 a cikin Afirka nan. To wallahi dan na sa a yanka ka akan shugaban Niger ba komai bane. Wannan sako ne nake baka dan ubanka in ka sake isa namiji kai dan halal ne. Ka fito ka sake yin video ka ga me zai faru da kai ba kai ba. Tunubu kansa ya ci durun uwasa. Tunubu dan harkan koken shi yake kawo mana muke samu mu sha. To zan gaya maka shi kansa Tunubu in yayi wasa a wajen taron da zai tafi na ƙarshen nan shine ƙarshen jana'izansa da za a yi. In kuma ka ce ƙarya zan gaya maka ɗan Chadi ne ni. Lamba na zan baka adireshi na komai da komai. Rarariya ne ko rarara? Zaka gane baka da wayo ɗan durun uwa shege. Daga gani na kai kasan cewa wannan mutumin ba wai kaga gemun nan yanda ya tsufa an buga gogormaya sosai, an yi gogormaya, wallahi an yi gogormaya, an kashe ka tambaya harkan Central Africa Demil Turu a shekarar 2013 mu muka yi wannan faɗan komai da komai har aka zo ta yau. Kuma duk ina da mutane da sani fiye da miliyan 10 ba wai kai kace a cikin wannan ba wanda muke magana da su baki da baki. Kai in banza ka in wofi za ka ce shugaban Niger waye da waye 'yan Chadi a tambaye su ba ɗan Chadi da yayi 'yan daban da suka wannan da suka fito 'yan Chadi gwamnatin Chadi ta je ta yi musu wuta ubanka ne ya musu wuta don durun uwanka shege kawai ka shafa kanka ruwa wallahi ina zuwa kanka da kai zan